gidan na Faɗima gida ne na arziki, ba wanda za ya je gidan ba a bashi ba. Gidan na Faɗima gida ne na arziki, ba wanda za ya je gidan ba a bashi ba. Ba zan yi abin da ban kirawo ilahu ba, a farko ba zan yi godiya ta ga Rabbu ba. Mafari na ayyuka rufewa zuwa gaba, ka sa duk abin da zan sanya ka a gaba. Daɗin ƙoluwar dubin salatai ga adali, ka ninka shigun farin cikin Sayyadi Ali. Burina na rayuwa da shi in yi tozali, ko da rayuwar ga za ta ƙare ba zan yi ba. Kasa har da yan uwa gurin na Faɗima, kasa har da ashabu su ne da hidima. Kasa shurrafa masu asali da azama, kasa har da auliya su ne a sahun gaba. Kaina a durgushe ina gaida shi hana Ahmadu mai cikar dukan wulaya a ko'ina. Kasa har da jiyali ɗan na Faɗima, Ibrahima banga inda ba sun girman ka ba. Gidan na Faɗima gida ne na arziki, ba wanda za ya je gidan ba a bashi ba. Yan faida kuna ina ku taso mu gaida shi, muna san barhama ne muke ƙara karsashi. A fili da zuciyar mu komai muna da shi, gatan mu shehu ne da dai mu ba mu bar shi ba. Bara'in taho bida gurin shehi adali, cikakke wajen sani gwanin kyau da tozali, gwanin raya lokaci da hidima ga manzali. Yanzu lokacin ka ne na bauchi babban uba. Ina sallama gurin kiyana na Faɗima, salamun alaiki sukuriya mu dal sama, salamun alaiki shamsiya mu dal zama, salamun alaiki jibuliya mu karrama, salamun alaiki alawiya mu azama, salamun alaiki ma'asuma alƙa'ima, salamun alaiki mai wanzar da cigaba. Gidan na Faɗima gida ne na arziki, ba wanda za ya je gidan ba a bashi ba. Mun zo mu gaida ke matar Imam Ali, mai matsayi da tausayi yar da manzali. Kyauta halin ku ce ki sa in yi tozali, na zo bara gidan ki ba kya ki bani ba. Fitilar ije duhu kofar ishe rabu, kowa da taki diyar da hasha yabo. Ki karban ana haki ne ki mulla minin yabo, komai yana gare ki ya'yar mujitta ba. Ba wanda za ya gane girman ki sidiya, a fili da zahiri muna san ki aliya. Cikakka waliya sharifa sarauniya, ba wanda za ya gane girman ki har gaba. Gidan na Faɗima gida ne na arziki, ba wanda za ya je gidan ba a bashi ba. Tunin Sayyada bashar gurewa ta hankali, guri na rayuwa da ke in yi tozali. Ki saita ni in natsu na zamto kuma kamili, ba wanda za ya zo shi nan ba a bashi ba. Sirrin Imam Ali amaryarsa jarumi, kirawo ni in matso in zamto kuma hadimi. Kuke gyara ayyuka kuke sanya kai tsini, abin da kun kaso ta'ala ba zai yi ba. Ke ce mahaifiyar tagwaye maɗaukaka, shahidan da ba ya so Allah ne ya so haka. Su ne sahun gaba saman duka sirrika, kowa ya bar su Rabbu ba za ya kula shi ba. Gidan na Faɗima gida ne na arziki, ba wanda za ya je gidan ba a bashi ba. Tunani da hankali ba zai gane tara ba, kwatance da ilimi ba sa san isar ta ba. Sanani na bincike ba zai binciko ta ba, ba wanda za ya gane girman ta har gaba.
sharifa mukarrama azima waliya ladifa mu'azzama nazaha mashahuriya salima ma'asumiya zulaiha ba quraishiya ki duba ni Faɗima ki sa'in ta ci gaba markazin ulamu ya ali sayyadi a yau dai gidanka na saka ali murshidi ina so ka yarda in shigo ɗaka ƙa'idi gaishe da Faɗima shalilan mujittaba gidan na Faɗima gida ne na arziki ba wanda za ya ce gidan ba a bashi ba a ya zara sidiya ina ƙara godiya ki karɓe ta sayyada ina ƙara magiya ba wanda za ya cimma komai a duniya in babu ku ciki ta'ala ba zai yi ba yana na Faɗima muna san ki Faɗima muna san ki sidiya muna san ki sarauniya muna san ki aliya muna san ma'asumiya muna san ki sharifiya muna san ki waliya muna san zinariya muna san ki Faɗima muna san ki Faɗima muna san ki Faɗima tuba za mu bar ki ba gidan na Faɗima gida ne na arziki ba wanda za ya je gidan ba a bashi ba a ƙarshe ubangiji ina ƙara tsokaci ka ƙare na jalali in cin matabbaci dukannin abin biɗa ga kai zan yi dakaci komai ka bani yanzu Allah zuwa gaba bani na mamallaki ka yanta ni rabbana a komai ka yi mana da ɗan sannabi na ka ban lafiyar jiki da ruhi a ko'ina sa rayuwar mu rabbu ba za mu wahalta ba can ba a bashi ba gidan na Faɗima gida ne na arziki ba wanda za ya je gidan ba a bashi ba